Assalamu alaikum. Sabon update daga Facebook. Yau din nan bayan na tashi na kunna data ina shiga Facebook sai na ga Facebook sun turo min da notification cewa daga 20 ga watan 6 na wannan shekara na 2025 wato ma'ana 20 na watan 6 na wannan shekara duk wani live video da kai da ya wuce kwana 30 za su goge shi, ma'ana za su cire shi a Facebook. Live video da kai Facebook za ta goge shi, za ta cire shi, amma ba haka kawai za su cire shi ba. Kafin su yi hakan ga zaɓi nan da suka bayar, ma'ana za ka iya yin transfer ɗin live video da kai ko kuma ka yi downloading ɗin shi ya zo zuwa file manager na cikin wayanka ko gallery. Wannan shine sabon update da Facebook ta sake, shi yasa na ce bari in yi video in sanar da ku yan uwana domin ku ankara idan akwai wani video da kai live mai amfani kuma kana so ka ajiye shi ko kuma ka fito da shi a fili, to wannan shine dalilin yin wannan video. Da Allah kada ku manta, in a TikTok kake kallon wannan video ko Facebook, ina so da Allah kada ka manta ka yi follow, ka yi liking, sannan ka yi sharing. Idan kuma a YouTube ne, ina so da Allah ka yi subscribing. Wannan shine, sai mun haɗu da ku a video na gaba. Na gode.